ƙarya take yi. Amina mai da abin da ce ƙarya take yi. Amina na taɓa cewa ina son ki. Amina na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shedan ku na ƙwaya wanne daga ciki? Har da na ƙwayan. Me na miki? Me na miki? Baka taɓa mun komai ba. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni ce miki ki haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki ba. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana Amina kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me na ce miki? Ina ce mai suna ni na mace ne. Me na ce miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamata. Why kika yi min sharri? Why kika yi min sharri?